yi jira har na gaji kuma gashi a yau ban ganki ba, wayyo sahiba. Ina kika je ban ganki ba, mun yi alƙawarin aure da ke kuma gashi a yau ban ganki ba, wayyo sahiba. In dai wasa ne kike gide na kin ji masoyiya, rashin ke sanya zuciya na ta bugawa sahiba. Samun saukin zuciya in ganki a yau mai daga, rashi na masoyi babu daɗi ne ma yau na gaskata. Shi ke sa wata hankalin kakarin kasance kai guda, kaji an ce ga mai hankali na yin hali na mahaukata. Ko zance in ka fada kaji sai wasu masu karyata, wani ta ya fada manta da shi mun san ciwon shi muje gaba. A sa'in dai da ina da ke ne zuciya ke yin karsashi, amma yanzu na kasance kamar nama in ba kashi, ko kuma in ce dai haƙori wanda zan bada da shi. Zancen nan na mini daɗi inda ya har na tuna da shi, sanda take cewa da ni ka zarce dukkan su gayu kai ne ke a sahun gaba. Dan Allah ka kula da ni mai suna karkayya da ni, ima na faɗa mata sahiba yan mata ba tamkar yake. Idan gake a kusa da ni yan mata ba zan gansu ba, na baki amanar zuciya sai kirke take adana. Hakan ya saka ta yi dariya fara'ar ta fili ke fita, take a raina na ji sanyi ya ratsa mini zuciya. Ka ce kai ne zan kai gidanmu na nunawa duka yan uwa, har umma na ta faɗa cewa mun dace da kai, har abba na ya yaba da halin kai sai in zo da kai. Ta ce maganar auren mu za a yi gashi a yau ban ganta ba, wayyo sahiba. Ina kika je ban ganki ba, na san za ku yi tambaya wace sunan ta masoyiya. To ku ji sunan Aisha ce wacce ta satan zuciya, wayyo Aisha. Santa nake har zuciya kuma gashi a yau ban ganta ba. Ibrahim ni ne ke fada ku taya ni da neman Aisha, wayyo Aisha. Ina kika je ban ganki ba, na yi jira har na gaji kuma gashi a yau ban ganki ba, wayyo sahiba.